Yauwa a wannan bidiyon za mu nuna muku bidiyon da ya kamata ku rika ɗora a YouTube ɗinku kuna samun views, wanda idan kai karamin YouTubers ne ka tsaya kalli wannan bidiyon, in ma babba ne ka tsaya kalli wannan bidiyon domin yana da matukar amfani a gare ku. Wanda bidiyoyi da wanda gaba ɗaya arewa ma ba kowa yake yin su ba, iya cewa gaba ɗaya arewa zai yi wannan bidiyon. Dan haka tsaya kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe domin zai matukar baka ƙwarin. Dan haka mu ci a fara bidiyon. Sauti from MS Culture TV. Yauwa a wannan bidiyon za mu nuna muku yadda ake samun views da dora kala waɗannan bidiyon, kuma sannan za mu koya muku yadda ake haɗa kala waɗannan bidiyon, wanda idan kana kai karamin YouTubers ne ko ma babba ne wannan bidiyon zai ma matukar amfani. Dan haka ku dole ku danna mu alamar like, sannan kuma mu liking, sannan kuma ku yi mu sharing a ko'ina. Wannan hakan yana matuƙar ƙara mu ƙwarin gwiwa domin kare kawo muku wasu sababbin bidiyoyin. Dan haka ku tsaya ku kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe. Wannan tsari na farko shine yadda ake haɗa irin waɗannan abubuwa kuma ake samun views da su sosai da sosai. So ni gashi nan kamar wannan bidiyon da nake kallo yanzu, gashi nan kuna gani haka yana da views kusan miliyan 11, wanda gashi nan kuna gani ina taɓa nan gudu yana da views matuƙa sosai. So wanda inda aka rubuta bidiyon gaba ɗaya bidiyon ma muna iya haɗa shi, amma in ka lura arewa ma ba na haɗa irin waɗannan bidiyon. Yanzu gashi sun kana gani ya like ma ga abubuwan da suke samu. Ok, yanzu za mu ƙara wani bidiyon. Yau so wani bidiyo nan shi ma an za ku ga na samu views sosai, kuma shi ma bidiyon duk kala wa'ancan bidiyo ne, kuma short bidiyo ne wanda ka san inda ya kai ka'idar miliyan 10 ne za a karɓi YouTube channel ɗinka. So yanzu gashi nan dai wannan kun gani kamar haka. Gashi nan kamar haka, wanda duk bidiyoyi ne wanda za mu iya haɗa su. Dan haka wannan bidiyon zan ci gaba da kawo maka su. Yau gashi nan. Kagani manta ba daɗi. Wato shi ma kun gani bara mu ƙara yi sama ƙara dubu wani. So ni ga wani nan shi ma za ku ga in kura za ku ga ya samu views sosai, da sun ma fi kusan miliyan nawa ma zai ci. Gashi nan kuna gani kamar haka. To bara dai kana in cika ku da surutu, wannan bidiyoyi ne wanda za mu fara koyarwa a wannan YouTube channel ɗin, wanda duk idan kana buƙatar ra'ayin koyi irin wannan bidiyoyin, so kai subscribe ka danna alamar ƙararrawa domin da mun yi bidiyo kai tsaye zai zo maka. Dan haka bara in je nuna maka wani ƙaramin tutorial, ma'ana in nuna muku bidiyoyin da nake ɗora a wata ƙaramar channel tawu wadda ban ma damu da ita ba, amma inda aka za ku suna kawo views, kuma su ma short bidiyo ne kamar irin wa'annan, amma sai dai mama na wani na cikin bidiyo na ne nake yankowa nake ɗora gurin, don haka shi ma zai ƙara maka ƙwarin gwiwa, wanda ko da ba irin wannan ba, inda za ka ɗan koyi wannan application ɗin to normal ne za ka riƙa samun views sosai. Bara in nuna maku. Yanzu gashi na shigo cikin channel ɗina kai tsaye, wadda zan nuna muku a irin yadda nake samun views a short bidiyo na cartoon ɗin da nake haɗawa. Yanzu gashi nan gaba ɗaya na shigo cikin tsarin manyan fina-finai ba short bidiyo ba. Wannan za ku ga duka views ɗin da ke fara cikin channel ɗin bai wuce guda uku, daga views 10, views 4 sai views 40, wanda ya yawa kenan. An bara mu kuma short bidiyo ko gani. Yawwa so gasu nan sun buɗe. Har mu faro tun daga farko. Yanzu gashi nan inda ku duba na farko gashi nan za ku ga ina da views 3,000 da wani abu. Ok, na da views 3,000 yanzu inda wannan shi ko duk ga views na kuna gani, wanda kuma duk a wancan bidiyon da nake ɗora duk ban samu wa'annan views. Gashi nan kuna gani duk views na wanda nake samu a wannan bidiyon, wanda kuma inda aka bidiyon ma ko gyara su bane, dan inda aka shi bidiyon ma ba wani kyau suke ba, saboda ko ina yanko su ne ko ban tsana game da short bidiyo ba, kawai ina ɗorawa ne kawai ra'ayina. Har hanyar ma ni na ɗan ba harkar ma YouTube bayani saboda sakamakon na raba da yin ayyuka. So yanzu gashi nan kuna gani ga irin yanayin views ɗin da nake samu.
a wannan channel ɗin. Ni ga wannan bidiyon ma ina da views 2000 da wani abu, wanda kun ga bidiyon nan sun fi tafiya akan wa'anda nake ɗora manyan bidiyo. Gashi nan haka kuna gani. So wannan shawara ce nake ba ku ƴan uwana, saboda mu gudu tare mu tsira tare. Sakamakon arewa mu yanzu mafi yawanci wahala kawai muke yi. Inda aka ce harka ce ta shafi ta YouTube ko ta internet haka, yawanci gaskiya arewa kaɗan ne suke sha domin Allah. Don haka na ga ya kamata in ci gaba da kawo kalar wannan bidiyon, sai mun haɗu da ku a wani sabon bidiyo domin ganin yadda ake haɗa bidiyo.